bar kai fice a bakin soyayya. Inda kin shiga zuciya kin gini gunki na daga tuta. Kai jarumi ne kayi rawar gani a fagen soyayya. Tunda ka iya jure dafi na sogun ka na daga tuta. Babu shakka sallama ita ce mabuɗin duk wani bako. Ina mika gaisuwa ta ga dukkanin masoyanmu tare da sanar da ku kundin albam ɗina mai suna ɗakin so. A ɗakin so na kwana ƙaunar ki ce ta zaman mayafi. Ki yarda da ni ki bani ƙauna jikina ya yi sanyi. A ɗakin so na kwana ƙaunar ka ce ta zaman mayafi. Ka yarda da ni ka bani ƙauna jikina ya yi sanyi. Albam ɗin ɗakin so na yi nisan nazari da tunani don ganin na kawo muku abubuwan da suka shafi rayuwarku musamman a ɓangaren soyayya. Albam ɗin ɗakin so ana dillancinsa a kasuwanni daban-daban da wajen 'yan tebur ko wajen Efari Musical Records da ke kasuwar Kofar Wambai Kano, ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 0800 32 52 53 53, ko ka kira 0800 36 21 4567. Ni ne naku Sani B Haruna, ina mega gaisuwa a gare ku masoya. So garkuwar jiki ne mai shi